Allah ne, mai Qur'ani ya yi da sunan Allah, amma a bar shi yadda Jibril ya zo
na sai ce bukata zaka biya da wuri eh ana so a kama mai shine ranan kamunga in baka san kamunga ba suratul tagabun musulmi shi qur'ani ya ce shi ba qur'ani ba shi shi musulmi duk inda yake fari ne idan ka ga dugun wani abu to ba ko ne na barka da kai Rabbi ma tu'anni ma yur'adun Me Rabbi bala ta'anni bil qawmi Rabbi ya Allah Annabi Muhammad kace ya Allah in ka fada kace me imma kute turiyanni Allah ya gwada mini ina raye ni Annabi Muhammad ma yu aduna abinda ake musu alƙawarin azaba kafin in bar duniya ko a Makka ko Madina in ga Allah ya mutsu saki arnamar ya Qur'ani da munafikai cikin gida da waje ya watsar da su sai ka ce Annabi Muhammad to ranar da Allah zaka gama da munafikai da kafirai gida da waje Rabbi ka ce amma fala taj'alni kada ka sa ni ciki sil qaumi cikin jama'an da azzalimina azzalimai Allah don ranar da zaka gama da kafirai karka hada da mu ciki ya Allah yake wa inna mu ala bisa an nuriyaka mugwada maka mutsitsike matsiyata ma abinda na iduhum muka shirya musu na azaba Allah yake la qadiruna mu masu yawan iko mu ne kana raye ma za mu iya gwada maka su in mun gada ma haka take Nahan abinda da yanzu annabi ka koma gefe kawai kai pushing kawai idifa ka tunkude billati da ayyukatta ya ita ce a hasanu ta fi kyau me zaka tunkude fa'ilin asai aka mummuna eh asai aka ka ture shi shine makulbi ka ture ka samu kyakkyawar aiki mutum na zuwa ce kai kafiri ne ka ce la ilaha illallah to ya an kwalla bi a yaya gida a yaya jama'a ah to na tawa kafiri ba mu ce a ban magana da kai kana dai lafiya akwai abin da zaka saya ne akwai wani abin da zaka saya babu to shikenan a sauka lafiya eh to aina ji da haba da Allah mu yi ake dan gwana ne mu zauna lafiya kawai nahanu Allah ya ce mu a'lamu min bi kowa sanin bi ma yasifuna abinda suke sufantawa dama mutanen duniya su uku ne babu na hudu kafiri ne eh munafiki ne eh to sai mu'mini haka taron namu yake akwai musulmi akwai kafiri akwai munafiki duk taron haka take duk inda zai taro a duniya ko a gidan annabi ne zaka ji akwai kafirai akwai munafikai wanda duk su uku ne bai yiwuwa da ka samu na hudu kamar mutanen duniya ne mutane hudu ne uku da arziki daya da wahala wa lalle modibo wa'udhu bika rabbi an yahdur yo harkar da zakai duk inda zaka shiga duk inda zaka kwanta ga addu'a nan ai kaga aljannun nan da suke kama mutane mafi yawa ka taba ganin an kama mahaddacin qur'ani ibn yace aina kullu cikin zarki yake aljani ma sun koran gitta inda ma mai qur'ani yake aljani bai zuwa ta dade a zina kwarto ce ita da kwartowarta yar iska ce to daga zuwan aljani a to ina zai zama su gami inda zai zana ba wurin ba tsohon majin amana ne gogeggen munafiki ne fasiki to ina aljani zai zauna can zai zauna a wurin da jasa suke amma shi wanda kullun cikin tsarkin wannan littafi Allah ya ce ba dai wani abu ya shame shi ba wa kun ka ce rabbi ya Allah da mu ake gashi annabi Muhammad aka kira da mu labirin manakan a'udhu ina neman tsari a'udhu ina neman kariya a'udhu ina neman katanga da ka zo nan kai da kuka koma kuna magana da Allah sai ka ce bika da kai Allah iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ai bika da kai kai Allah kai nake so ka kare ni kaga mu kada kuna magana ne da Allah sai ce mid hamazati
in an ji hamazati sai ba wata ce zungure zungure shedan buge bugen shedanu kaf a shayatin in dai shedan ne mutum ne ko aljan kana neman Allah ya shiga tsakanin ka da shi ka ji wani nazari wa a'udhu bika kuma ina neman kariya gare ka rabbiya Allah ayi hazu duk inda nake ka fito wurin a ce kaga mai qur'ani ba za su zo inda yake ka kula da karatu ko aljanun kuma ba su kama mata muna na sai kyawawa in ba ta kama muna ne ka taba jin aljani ya ka da ita ai an yi ka ne shi ma malamin da ke da lakanin ka kula da shi ai ya hawo ba ka jin yanzu ka ji a ce ai mahaddaci ne kamar malam galala kawai ya ce kamar ya haddace a ce aljani ya ka taba jin wannan da an dauko shi wanda aljini ya gani ya ce wayo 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 mumini ko ba zai ce wayo za ka ji na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un inna lillahi wa inna ilaihi raji'un inna lillahi wa inna ilaihi raji'un to ka ji wani lakani babba ko an kira ka malami na rashi alillahi ga wata aljanna ta kama kai ta karanta wannan kana yi kana toba ruwa kana bata kana sha shi kenan magana ya kai an baka sadaka ka kai karba to da haka kawai zai baka ne to kai nake ji ba da kuma kai nake ba aramin gaban gaban yace me kakanka da wani abu ya faru a garin ta ta babba wacce ba wani ba
wane fa ko ina gida da ka zo auren yar ma sai yar dangi ne kaje gidan sarkin fa kaje gidan sarkin kanko ne kaje gidan sarkin kakuwa to irin wannan dangi ranan kiyama in ta tashi Allah ya ce ba ran saba bainahum babu dangantaka yau mai son ranka ba ma dangantakan ba wala ya tasaluna mutum ma bai tambaya ina baba kaje ranan da za a ce wasu kuma wala da sa'aluna ba sa ma tambayar juna ina wani ina wani ina wani Allah sai ya ce mai wurwurin ran nan me yake cewa Allah ya ce idan taro ta kai taro an haɗu haka tun daga Adamu fa sannan zaka ga halittu iri iri amma kuma wanda zai sha kallo wanda ya tashi a dutse rudadde kan sai ta faman kai sai ce faman saqulat mawa jama'a mai kiyama fa na raba kiyama faman saqulat mawazi nuhu bai ce mawazi nuhum ba a'a mawazi nuhu karamin hakuri kowa ta kai wanda ma'auninsa ta cika yadda mai ma'aunin ke bukata kaje da faman hake ke yanda shi yake bukatar cikar ba yanda kai kake bukatar cikar ba fa ulaika wa'antum kuma mablighuna sunne masu samu baraba ulaika ala hudan min rabbi fa ulaika hum mablighuna ya tabbata kenan sunne masu samu baraba kaji kashi daya ko to nabi me yake mutibu khaffat mawazi amma yace sabulat mawazinu ma'aunin ya cika mamman su ji hausan zazzau to sai yace wa man khaffat mawazinu ba wai babu komai a kwanan awon ba cika ne bai cika ba kuma gane bane ma'auni ne guda biyu wannan ya cika cikin ruwa dam sosai wannan ya cika ruwa nan da kuma bai cika ba yana tarawa kamar idonka kaga ai ba za ce ba komai a ciki ba sai Allah ce ku saurara ina da magana yace fa ulaika wa'antan allazina wa'anda ma'aunin sun nan bai cika ba hasiru anfusahum sai hasara kawo su sai ta fi jahannama khaliduna cikin jahannama za su dawama to ai wa'anda su suke bukatar ceto akwai mai bukatar ceto da kai wa'anda sun yi sallah sun yi azumi amma munafikai ne dole da an gasma shi alhaji arga kamala amma muna kai to ai kaga waɗannan su ake bukata a taimakawa amma wanda ba wannan ba kafiri sai ce falanu qimu lahum su ba za mu sanya musu ma'auni da za a auna shi ba falanu qimu lahum ba za mu tsere musu yamar kiyamati wannan suke ne to ga masu bukatar ceto yayi sallah yayi azumi yayi zakkar na ƙarya in ya ga jama'a sai raba kuɗi in an zo inda za a yi ba masa in dai ba jama'a za su yi ba masa ba zakkar ma ba zai fitar ba ka gane to su ne ma'aunin ba za a same ta ta cika ba da ya zo sai ce wa ma namiji ko mace haffat ta sassafta mawazi nu'u ma'auninsa ya ta fa'ula ka da zina khasiru an fusanku sun yi hasarar kawunansu don Allah bai cika maka sai jahannama ya ce cikin jahannama kali duna har abada to kaga ma'auni uku ya kare kafiri da bai sallah shi ba za a zo a auna ba mai sallah in abin bai cika ba zai zo ya fi kafiri su tafi wanda nashi ya yi cika cikan da Allah ke so a hasanu amala shi ne Allah ke so ai cikan ka dauka wani banon randa ne da za ta maka a'a a hasanu amala ne ai kai kyakkyawan aiki ba kun nuna maka misali ba kai da kanka kai wata sallah ma ta ce alhamdulillah wata sallah ko da ka kamace to Allah ya karba wai shi Allah ya karbi mun mara kyau din ai a hasanu amala to fi jahannama khalidun to sun shiga jahannama har abada sai aka ce eh da manzanni da waliyai za su fitta su kaga
haka wannan magana ai babba ce. Magana ce kafuwar. Allah ya ce mutum matsiyaci kace zai yi arziki. A shi ne magana. Ya'yan wani mutum ne su shida. Allah ya ce uku masu arziki, uku matsiyaci, sai uban ya ce Allah dole sai uku sun yi arziki. Saboda haka malaman Qur'ani da masu fasirin Qur'anin namu da wa'ancan masu littattafan da mafi yawan su shi Qur'anin yayi gaba su kuma sun yi yamma da labaja. Kada ne? A ba uke ne ba uke ne ai da kudu. Yamma da labaja kuma za ka tafi ka san Yarbawa ne kai baka sani ba ni na sani karka da inda uke ne. Ina jin ka da tijo. Yace talfahu dungwanin ta irin da Allah da ya zo sai ce talfahu wujuhahumun nar wuta na lata fuskokin su ma'anar talfahu kenan wujuhahumun nar wuta za ta rika lata fuska wahum halin su fi hakin wuta ka li kuna sun yi baramba wallama na bidar jududu jududan gaira hali ya zo kula ta to amma za a yi wasu tambaya yi min tambayan in ba da amsan kan ba fasara haka ne kai ka ji abin da yake zan yi magana kuma kai ma za ka yi yace alam takun ayati alam takun ayati da yazo sai ce za su tafi ta ce kuta kuta alam takun ayati alam takun nayati ayoyina bai tago muku ba to yaya za mu gane Qur'ani sai ce tutula wani littafi ne tutula a shi shi za a tambaya duk waɗannan banzayen littattafan ba wanda zai tambaye su tutula wanda ake tilawa da ya zo ma bai ce alaikum ba duk yana magana da sai ce alaikum akan Qur'ani bai zo ana yin tilawa alaikum akan ku kuna tsaye kuna ji kuka ce kala kato ba bakuntun kuka kasance biha da ayoyin namu tukatsimu na kuke ta kakkaryatawa ba to me za su ce wa Allah muwaddi rabbana wal alaina shirkuna wa kunna qauman dallin kadu za su ce rabbana allahmu mere namu galabat ka san dai galba bahaushe yace galabat alaina shikiwatuna shakiyancin mu ne ta rinjaye amma fa ba zuriya ce wannan magana ba a bakin jahannama ake galabat alaina shikiwatuna shakiyancin mu ai ka san shaki ko to tace suka ce shi ya rinjaye mu wakunna mun kasance kauman wasu mutane ne Allah ba zin batattu wanda suke kin gaskiya sai suka yi gaba suka ce mai mutiko suka ce rabbana allahmu abinda muke so mun ga dalbaki a harjina min hafi da mu daga cikin wuta suna magana da Allah Allah ka fidda mu daga cikin wuta fa in kudna in mun koma duniya muka koma shakiyanci na cikin Qur'ani fa inna lalle mu zalimuna mun cuci kanmu walau ruddu la adu liman qalu wa innahu lakazib ko ma da za a dawo da su shakiyancin za su yi to Allah ya ce zai fidda su ko me Allah ya ce manzan ka ji karatu mai kyau eh ai sai Allah ya wata irin kalma ala ta'ubiya mutum ne yana maka magana ka bashi jari yau ya ci ka sake ce da baka na gwanzo ko kori kan gwanzo ana cikin ya sake cinyewa yau zai ce maka zo ai ranka sai abin da bai yi amma yanzu daga makarfi rake ake so wa trailer trailer ban kudi ajiya tun da yace baka sake jin labarin shi ba sai bayan wata shi da ya dawo da ba kudi da ya dawo sai sake ta kai magana haka ba shine Allah ya musu anan dakuban a sakta ofiya dakuban wala tukallimu dakuban karin
da inna wuya da shani yake ai kana ya kasance fariqun wasu jama'a sai ce min ibadi daga cikin bayina min ibadi daga bayina a duniya yaquluna su harkan su a duniya in ka same su suna zikiri suna cewa rabbana allah amanna mu mun yarda da ka abinda muke roko allah fa gafir lana ka gafarta mana ka ji tafiya mai kyau kai wannan mana tafiya da bi maka ba eh kai wannan tafiya ba dai gaba da allah ba fa gafir lana ka gafarta mana warhamna ka tausaya mana wa anta kai allah kairu rajul duk wani mai tausayawa bai yi kaman allah to in sun faɗi haka a duniya me kuka dauke su yayi ya shiga da zartin ne ba ka ji ba haka yake fatakantumuhum kuka rike su sihriya abin izai ayan qur'ani har su ba su tafiya har su ba su alama salli ala muhammadin kama sallaita kama sallaita kama wannan mai kaman ba su yi Allah kuma annabi sallallahu alaihi wasallam salli ala muhammad Allah ka tsira da annabi muhammad Allah ne sai ka ce kaman da ya tsira da lahiru haba Allah din har ka tsama Allah salli ala muhammad Allah ka tsira da muhammad wa ali muhammad da mutanen annabi muhammad shige magana ya tsare eh kaman sallaita ala ibrahim ka me na makka kai kawai Allah ka muna roƙon ka kuma cewa Allah kai ai addu'a ne ba ana tilasta Allah bane in ka ce rabbana ghafir lana ai roƙo ne Allah muna roƙo ka yafe ma amma da sun zo sun yi sai kuka rike su da ingili saboda ma ingilin da kuke ma masu littafi na ingilin sai zama hatta an san ku an ma ya mantar da ku zikiri tunani saboda kin su ma ba ne kuke ambata ba kullum su kuke kira kullum wa kuntu kuka kasance minhu game da masu yin qur'ani kullum ta ba kuna ma dariya kuke wato a ala su wa ai qur'ani sha Allah sarki a kai wato sai yanzu ba su da wani yanzu gyaran sallah din nan ka ji wai sallah ma kullum a bace ki sai ka ce batin wannan sa eh wai kullum ya yi gyaran sallah yanda za a gyara sallah wace maka tana baci ai kai ne a bace ai shi sallan bai zo a bace ba kuma ba bacecce bane kai ne a bace wanda sallah ke bacewa a gare shi ai ka san shi sarai shine jahilin qur'ani sallah ne zai bace a kai da ka bace dai kai kadai sallah ya sallan ka zai bace ai ya bace ai kaza na bata sallah kai ne zai bacecce sallan ma saboda gatan shi ma aka ce ba ruwa ga kashi ga janaba Allah ya ce ka fuji kasa kamar sallah kashin da aka ce idza jaa ahadukum minal ga'idi aw la mastumun nisaa ko ba bane to kashin da ruwan din babu gabaki da aka ce kai ko baka da lafiya in ka taba ruwan ma likita zai ma sharri da ka taba ruwa cewa kaza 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 ce to amin magani buga ta ma kai sallan ma da yake original idan ka rikice baka san mafita rana da mafada ba ba inda ba Allah ce fa aina ma duwan duka fa ma wajen Allah Allah na wurin kaman sallah ne sallah ya zai bashi in an yi kaza na ka ba dama ba ta kake Allah ya inni ni zai da zaituhum liyawma yawna ta kan ka musu sai kawo wani irin ba wace bi ma sabaru saboda hakurin da suka yi karike qur'ani ba kai hakuri ba ai bai annahu sai yasa wanda duke cikin masu qur'ani kaga yana tangal tangal ka kiyaye shi kinan ne ne fa wannan kauce masa ka kauce masa ko kudinsa ko talaka ko almajiri ko wai ka kauce masa tunda ya zauna a kinuwa ka ga shi yana rana to ka kiyaye shi annahu cewa su da suka hakura suka bi littafin humul faizuna ko wanda ka kashi aljanna da kazo ko baka san sunan kace faizu in ta mace ce kace faiza ba ma sai ka san sunan shi ba da ka kashi ma faizu ko ka ba a faiza rabu sauran a ce faizu ka zo ka shiga aljanna ka tsaya waje ala kam labistum fil ardi قال الله wanda bi kala kato yace kam nawane labistum fil ardh kaji wata karatu ba
mutum in yazo duniya sai ce shi bai da ilimi bai san addinin shi ba in ka tambaye shi to yanzu agwaran da aka haife ka agwaran shekaran ka nawa agwaran ya zaka ce shekaran nawa mi ko da kake gani kakana ne shi ya haifi Isa ya haife ni mu ɗan garin nan to gwani gali da ke gwaram me yake karanta a ce Qur'ani to me hana ka zuwa wurin shi yau shekaran ka nawa a gwaram yanzu dai ni ɗan shekara 40 ne ko baka iya fatiha ba ka san Qur'ani ba to me amfanin zaman ka a gwaram ba ko na yi a gwaram kamar kasa na Qur'ani in muna maganan ilimi Qur'ani muke kira ba mu kiran adari kawaidi iziya ba mu kiran buhari da muslimi wa'annan suna ake ce wasu duk wani littafi ba alqur'ani ba wasu ba ku muke magana ya ce kam da bisun fil ardi nawa ne adadin zaman ku a duniya ard a duniya adadin dini shekaru ba da dama ba za ka samu rago dan shekara 40 ba amma gogon da an zagi da cikin yanzu dai zamanin sarkin zanzan Ibrahim kafin a naka gida sati biyu ko uku aka haifa to yanzu daga sarkin zanzan zuwa yanzu sai dan jari ya ce masa a to aina tin kaza aka yi to yanzu shekara na 86 to ka tambaye shi idan sallah yaya ake yin sallah ka da ikama ma bai iya ba ai ka ga wasu zakar shekara ranzan ce ka da ka a tare da ta yi ko iyawa wallahi bai iya to kaga zan maka misali da ni da kai kamar mutum ne ya ce ya iya moto bai san yadda zai sa kin ba sai sa kan bakin bugin din a bai iya ba to ikaman ma bai iya ba ba shi ne shi din to billahi a shiga cikin dare ikaman ma bai iya ba balle ikaman asali don ikama akwai na asali wanda annabi Ibrahim ya wanda annabi Muhammadu ya yi fasalli ne wanda ya ce waskar su marabbika waskar su marabbika Allahu akbar sal waskar su marabbihi fata eh original sai masu original to wancan ma da za a mata kirari ya kasa yi wanda ma ya ji a kasuwa irin su Musa ne ba in yazo sadaka matu salatu kada ba matu salatu kada ba matu salatu wai shi ya tsaya sallah ya tsaya duk abinda za a yi kawai eh ko ka tambaye su mana yaya ake fada su koya ma kadi qamati salatu kadi qamati salatu kadi qamati salatu sallah ta tsaya amma kace kadi qamatu salatu kai ka tsaya sallah ta tsaya sai ku shago kawai kaga ni kaga ne ce adadin sinin kadu sai suka ce me aha me yace kadu suka ce wai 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 Allah labisna yau ba mu fa uni dai muka yi a duniya eh haji mun gwaran ce haji uni dai muka yi au ba abin wani ce kai kai ka urin daga azhar ne karfe 2 ne 12 rana ne fa zuwa fadin rana muka yi sai Allah ya ce to fasalil adin a samu akantoti mana masana ku tambaye su adadin zaman ku al'adina akantoti masu lissafi kun ka karanto English wanda ya karanta lissafi da ka fada sai ba da amsa to ku tambi masu gidaje yi mana a tambaya a bincika anya hakimi ini dai kai a gwaran ai Allah kada ya sani kala ala illa bidu illa qalila lawannakum kai da dai kala Allah ya ce eh amma kana kuni ko rabin kuni daidai ne ko shekara 100 mutum ya aduna illa bisin ba sai ba wani zama da kuka aduna illa kalila shekara kadan ne ko shekara 200 kai aduna wurin Allah kan kani wanda Allah shi kwana ɗaya shine shekara 1000 ku eh annabi Nuhu ko 1000 ma bai samu ba eh sai da aka cire masa 50 1000 ma bai samu mu ko yanzu in mutum ya dade da an ce ai
wani ya rasu a ce nawa ci a casa inda shi da ko da bakwai shi mutum ma ba zai fara ci Allah gaba da ci a to a ya sha bai ma fara cewa wai Allah shi gafarta masa ya ci a ya sha ruwa ne to Allah shi gafarta ka ji diya saboda haka Allah ya ce illa bintum illa qalilan law annakum da kun kasance kuntum ta'lamuna kuna sani ai duk adadin da muka yi a wannan zaman karewa ne kawai yace afa hasibtum kuna zato ne yan bayin duniya afa hasibtum zaton ku ne annama kawai khalaqnakum min halice ku abasan ku zo ku taru a stadium yan mata su yi rawa da nono yan Dawudu su yi kida kowa ya zo ya buta algaita a tafi lahira an shanka ne kaga mutum ya gina gida mai kyau kace yayi din wasa ko mutum ne su yi sabon motar sa ka zo da kulki ka buga kace ai na wasa ne ai kaga zai baka wani makudin godiya Allah ya yi sama ya yi kasa ya yi dabbobin daji ya yi nagari ya yi tsuntsayen da ya ba ku adadi da na gida ya ba ku lafiya ya ba ku kariya amma a banza afa hasibtum yace kuna zato annama khalaqnakum mun halice ku abasan dun wargi sai ce ma wa annakum ilaina la turja'u ka ji karatu wa annakum ku ilaina zuwa gare mu la turja'u ba za a biyo da ku haka kawai shikenan an gama ne sai ai ba wani abu ba kin da zai faru ka dubi wanda bai sallah bai bukatar sallah bai kaunan mai sallah bai son wurin sallah bai so ya ga darduman sallah da an kama shi sai ce Allah ka dubi wani kyauta na Allah yaro da an haife shi a jefa shi a daki ba wanda ke hira da shi a rika ba shi kuɗi da shi naka ji sai ce wayo Allah dole ce Allah kuma Allah ya halice mu shikenan haka kawai a shashe gari shikenan za a ko ba ma wani damuwa ba ma tunanin wani abu sai da ita bayani cewa to Allah ya sa mu a cikin ceton annabi kai aikin ceton annabi Allah shi biya ai ba kai aiki ba ceton annabi shine nan ceton nan da annabi shine kakan kai ga da ya karantar da tsohonka ya karantar da kai ai shine ceton annabi kuma shine ceton annabi ya zo da sallah da azumi ba shine tso kakan kai musulunta ba da ya musulunta ya haifi ubanka a cikin musulunci ubanka kuma ya haife ka to aka samu ceton annabi to wani ceton kuma bayan annabin ya zo ya ce a daina kada kalangu kuma kai kalangu annabi ya zo ya ce banda kidan fada a ce ran alamin zai kida a fada ana sheki wa sallallahu billahi da jiya ana sheki a gode wani dogon algaita ana hura kuma mutum shi ya ce sarkin musulmi ne in ka ce ba haka ba ba da dalili kuma ƙarya ne kai ka taɓa ganin musulmi da kiɗa da bandiri da kiɗan fada da kwalangu da duk kiɗa kiɗa wannan shaidan ne ba abin da ya hada shi da addini ba abin da ya kama da shi da addini ya zauna ana jikan wani toron yiwa ga haba haba wannan duka zancen banza yaudarar kai ai wannan yaudarar kai al'ada bai da alaƙa da addini ne addini ko bai da alaka da al'ada abin da ke gaban mu ya fi abin da muka bari baya har kan lahira girma yake da shi duk abin da aka sa a gaba ana yi za a zama kaza za a dauki kaza za a samu kaza ranan da aka sa ka a gwangwala ni ka san ban kira sunan sa saboda muna gaba da ita haba magana wace ke kira jamu ka fata'ala Allahu Allah ya daukaka ya buwaya ba mai iya kawo misali sai ta kamar silhi shi al-malik sai kawo sifar mai mulki ne sifar ne sai ce a hakun na gaskiya shine mai mulki na gaskiya
la ilaha ba me kafa doka illa huwa sayyidish rabbul arsh shine ubangijin gadan nan al arsh al karim me mutunci kaji fa al arsh al karim kaji annabi yadba ul maul fil rabbi wa habli wa tanjiri wa wane ne nashi wa mai wani hoje ma Allah ya hada da Allah ilahan nakar wani Allah da ba kasa shi kwa jumba bai da amfani
sai mu tsaya a nan kaji sauran sadaka kuma to an ce sauran a da Allah ka gafarta mana ban ce gifir mu kade Allah ka gafarta mana aya ce rabbi gifir Allah ka yafi warham ka tausaya wa anta kai Allah khairur rahim yan uwa a tsaya akwai yan uwa dai da kasuwanni da gwamna yace zai rusa yayi sabo ba ma na bacci nan da ba hatta masu yanjani kasuwanni 25 gwamna yace zai rusa yayi sabo kuma in an rusa kowa za a mayar da rumfansa kamar da aka ce to muna fata Allah ya sa a sa masu adalci su kuma su rumfa suna addu'a Allah ya sa a bar musu rumfunansu su ci gaba da harkar su yadda suka saba Allah ka amsa musu ka biya bukatunsu su kuwa gwamnati sun ce sai sun yi to wannan kuma an bar wa Allah eh in kuma canjawan shi ne yafi alheri za a yi kudi Allah cikin ilimin ka to Allah ta haka kowa don aka rusa aka baka kuma kudi ya bayyana ai shike da magana ta dace da zo kaga wasu a riga ta da aka rusa gidansu ai sun samu kudi goma to su ma masu rufa an rusa rufa mutum ɗaya da zai miliyan ɗaya a bashi miliyan goma Allah ya sa ai haka ai an muka ce Allah ya sa ai haka Allah ya sa ai haka Allah ya sa haka wanda bai da rufa ma Allah ya bashi wanda bai da abin yi Allah ya bashi masu abin yi Allah shi kara da kace wanda eh to nan da kace ne ma to Allah ya ji kansa Allah ya ji kansa Allah ya ji kansa da namu surkuna da iyaye da yan uwa da kanne da daya da mu duka Allah ka gafarta mana mu da muke raye ka kara mana kwana ninkin baninkin mai amfani Allah ka kara mana rayuwa mai amfani Allah kar ka kara mana rayuwa mara amfani ya Allah ka kara mana rayuwa mai amfani wanda zamu kauta maka da shi don albarkar Qur'ani rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilayka al-masir